Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 13. Minal, ina so in sanar da ke wata magana. Sai dai ban san ya zaki dauki zancen ba. Husna kenan, har akwai wata magana da zaki yi shayin fada mana ita a duniyar nan? Kenan ba wanda zai iya tankara ta da ita in har ke zaki kaza yi mana ita. A jiya zuciya ta sauke ta riƙo hannaye na. Ganin hakan yasa na maida hankali na gare ta baki daya. Yanzu haka da muka baro gida, iyayen Siya Samiru na can sun kawo kayan sa ranar aurenki. Kawata. Take zuciyata ta tsinke girgiza kaina nake ina faɗin no no Husna bata ga daidai ba dan Allah ki tabbatar mana da zancen ki ba gaskiya bane Husna na roƙe ki haba Amina dama na san zaki ce haka sai dai ki sani ba amfani idan na yaudare ki bayan na san zaki shiga cikin mawuyacin hali kin ga ban taɓa miki ƙarya ba dole in gaya miki halin da ake cikin nan dan haka addu'a za mu duka fari shine mafita kawata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan rayuwata ta tsaya an hada ni da jidali ina san kai ya sanar me yasa ba a tausaina nace ban san su baki dayan su ban san su baki dayan su wa me yasa ni ban da wani yanci ne ko zabi a rayuwata asma'u na shiga uku dama mutuwa ne na huta a kidima asma'u ta rikon tana lallashi na duk na fita yaci na gashi an fara korar yan bisin saboda har shiddan yamma ta gabato malamai suka fara kora da na sani iya da na sani asma'u tayi sai ta ji dama bata gaya mani ba gashi za ta bar ni cikin tashin hankali haka na koma daki ai na a dagule sai zirarar hawaye nake tunda na kwanta bisa gado ban ƙara ko magana ba har Hafsa ta zo ta kawo mani sakon da mamarta ta ce ta bani amma na ki ko kallanta dan dole ta aje mani ta tafi ba dadi a takaice na fi sati sannan na fara daukar rangana na sa a raina haka Allah ya so yana cikin kundin kaddarata sai dai kana gani na ainin zaka san ina cikin damuwa haka na fara karatu sai dai ban san abin da nake ganewa ba bari har in fahimta wannan kenan a gidan Sami na kwatin da kannan abban Samir suka kawo kayan sa rana sai suka iske aka san haka domin baban su da kanin shi Hassan ma san ba su yi amanna da sa ranar ba cikin kulawa baba ya ce ku yi hakuri bamu son muka zama kananan mutane a gare ku ba amma zama dole hakan ta kasance saboda neman maslaha tabbas na san kallan marasa kima kuke mana ko ni ne na aka yi alkawari da ni aka zo aka saba dole in ji ba dadi amma a raina sai dai mu a wajen mu hakan shine daidai ba mun kisa mai bane dan ba mu san shi ba a'a mun hana shi Amina saboda tankarda da zumuncin muke neman lalacewa ni da yan uwana sun mana bore kuma sun juya mana baya sun ce muddin na hana Taufik Amina na ba Samir basu bani dukkan da na so na gyara lamarin nan na yi iyakar abin da zan yi hakan ya ci tara dole an bi maganar su wannan shine zumunci amma ina mai ba ku hakuri sannan ku nema mana afuwa wajen alhaji shiru suka yi kamar ruwa ya ci su duk cikin su ya sanyi Hamza ne karfin hali ya ce kada ka damu Alhaji Yusuf ai ba wanda zai auri matar wani kuma mamu a wajen mu Samir da Taufik duk daya ne fatan mu Allah ya sanya hakan ya fi zama alkari a gare mu baki daya dan haka sakonka zai je wajen yayi da izinin Allah nagode muku kwarai da kuka fahimce ni Allah ya tabbatar mana da alkari Amin suka amsa baki dayan su migewa suka yi za su tafi baba san ya ce bari mu kai muku kayan a mota muna ƙara neman afarku mun yi haka ne dan gyara zamantar mu a Hassan haba karfa ku damu kanku mun fahimce ku kuma ba kaya ai ba sai mun koma da su ba tunda mu ne dai zamu kuma dawowa mu kawo kayan sa ranar Taufik din kawo gwara a jefi tsuntsubi da dutse daya a bar ma Taufik ya mai sa ranar dan uwansa tunda jini daya yake yawo a jikin su fatan hakan yayi muku ma murmushi babai yana jinjina lamarin da ke faruwa shi dai bai da zabi amma an yi hakan mai bullewa ne amma yanda suka ce hakan za a yi take aka saka ranar Taufik da Amina idan ta ga makaranta da wata daya za a daura masa aure haka sai Alhaji Hamza suka dauki hanyar Kaduna amma kowa da abin da yake sakawa a ran shi mama kuwa suna tafiya ta fito ta ce Alhaji raina bai kwanta da wannan sa ranar ba kana ganin Alhaji Muktar zai lamunta kuwa ina ga gaskiya an bar baya da kura an yi lamarin nan akwai sulhu a cikin shi baba zai magana kenan Hassan ya ce kin ga Khadija kai dai ki sa albarka kawai mu dai ba yanda za a yi dan mu na san yar mu ba dan na san yar mu ba za mu ba bare ba ai san bamu yi mazuminci adalci ba wannan shine daidai to Allah ya sa albarka amin cewar mama ko ke fa hakan ai yafi shi dai baban Amina tunda aka sa ranar da jikin shi duk ya san ya rasa dalilin haka mami duk dan bakin ciki sai dai ya mutu ehe aure sai an yi wallahi
koda mutun zai musai yau dai an gama tun da dai ana can kai kayan sa ranar dana dole mutun ya hada jini da koya ki koya su ni walki ce daidai nake da kugun kowa na mafi da ake magana a haye nanaye bari biyar in baki goma kawata wannan haka yake kin zama kainuwa da shallin lahi ba yanda za a yi dake aure kamar an gama ne cewar kawarta haka kowa ya ta fadin albarkacin bakin dangin ta ne cike da gidan sai ya dawo mamma habaici suke idan ko ta san ta gama komai jiran saka sakamako take dan ba yanda za a yi topic na so ta ba Samir ɗan dan uwanta ba zai taba yiwa ba haka suka yi ta haukansu ita kam ko a jikinta an tsikare ka kausa habaici kan ba irin wanda bata sha ba amma ta hana kowa tanka musu saboda ita ma kawayenta sun zo da kanta ta gayyace su suna cikin haka suka ji shigowar motar Hamza ranka da guda dangin mu fi da ke yi an sako rana an dawo dan su yayi farin jini wasu ko sai dai akai shara da sauri Hajjia mu fi da ta maye masa baya zuwa sashen sarki ko da tazo shiga Hamza ya dakatar da ita da ce mata Hajjia ki bari idan mun gama magana da yayin namu zaki ji daga bakin shi ba dan taso ba ta koma tana ai ankin ai aikin gama ya gama an sa rana aure ba fashi yan bakin ciki sai dai su mutu shiga suka yi falon farko inda wani soja ke tsaye a wajen kota kan shi ma basu ba suka kutsa kai cikin main falo din shi sai dai bayanas waya suka dauka suka ce sun iso suna falon shi basu fi minti goma ba ya fito sanye da kaki yana fitowa fuskar shi dauke da annori ya zauna yana kallon kannan nashi barka da fitowa yaya yauwa sannan ku da hanya ina fatan komai normal eh da sauki zamu ce tunda dai ba a rasa duka ba cike da mamaki yake kallon yan uwan nashi yace kamar ya Hamza yi min bayani da yaran da zan fahimta yayi gaskiya ba da Samir aka sa ranar ba kai hakuri ne ya gama yi mashi bayani duk yanda suka tattauna da baban Amina sannan ya ci gaba da cewa dan haka an tsaya da ranar da Taufik tana gama karatu da wata daya kamar yanda ka bukata kuma yace a nema mashi afuwa wajen ka fatan Allah ya sa ka yi zama alkhairi wani irin murmushi mejo sarki yayi wanda ba za ka iya gane inda ya dosa ba a zahiri cewa da kyau kun gama naku aikin kuma naji dadin hakan sannan kome kenan a matsayin ku na iyaye za ku ji daga baya Allah ya bar zumunci nagode maku amin ya Allah da haka suka yi mashi sallama suka tafi kuma wai bedroom din shi ya rasa abinda zai yi bai san me yake ji a ran shi ba farin ciki ko bakin cikin abinda ya kasa fahimta kenan gidan Sami na kuwa yan uwa da abokan arziki suka yi ta zuwa ganin kayan sa rana kowa na sa albarka haka ma dangin baba da na mama duk sun zo wasu na san barka wasu bakin ciki da hasada ya masu yawa a cikin zuciya musamman an tafsa da su Umaima su kam ihu kawai suke yi basu fasa ba suna ganin shikenan Amina ta gama aure gidan arziki ta gama shan kwana shi yasa an tafsa ta dage dan ganin kanwar tata ta ki amincewa amma ce kunnin shagu da ita lalle kam za ta dauki mataki akan lamarin bata lamince ba Amina ta fara aure ta bar Umaima duk da kuwa ita din ta girma Umaima nesa ba kusa ba ma wannan kenan Amina ni kam zuwa yanzu na gama daukar kaddarata na san bakin alƙalami ya bushe banda wani zabi sai rungumar kowace irin rayuwa da kuma yanda za ta zo mani tabbas haka Allah ya so ba laifi zuwa yanzu na fara fahimtar abin da nake karantawa har yara sun fara shirin koma hutu su bar mu zaman extension ya kama gobe za su tafi gida haka Hafsa ta kawo mani kaya har waya nayi da mamarta da haka dai suka tafi suka bar mu kamar yanda kowa ya sani zama extension zama ne na hakuri domin mate ne kawai ake bari kuma kowa da kalar halin shi haka muka zauna ya a bata maka gobe kai zaka bata ma wani a kwana a tashiwa ake visiting din extension an yi sa'a ko mama da kanta ta zo mani ba kadan naji dadi ba sai dai tana zama na fara mata kuka da kyautar lallashe ni tambaya na fara jifo mata mama da gaske an sa mana rana kuma ya Samir zan aura dan shiru ta tana nazarta ta tace kwarai kuwa Aminatu amma ki sani topic shine zaki aura ina son ki dauki kaddarar ki kuma kika gani rubutaccen al'amari ne kuka ba naki bane Altinda tace ya Topic sai firgicin nauyin ku fiye da wanda nake ciki hawaye na sun kafe baki na ya gaza furta uffam sai dai kallon mama da nake da rinannun idanuna wanda ba su da bambanci da garwashin wuta da kanta ta sa hannu tana shafa saman ido na tace me haka Amina kina da kuwaso so kike yi tun kina kankan warki ki kamu da hawan jini dan Allah ki dauki kaddara a da ita ce mafita Allah ya kyauta gaba amma damuwa ba taki bace yata
Ta yi da magana a raunane kana ganin ta kasan tafi ni shiga damuwa. Ni ka fargaba na fita da sanin rashin ciwon kaina da yanda zan facing challenges ɗina na rayuwa. Da haka na fara sauke ajiyar zuciya sannu-sannu. Ban kuma ce a komai ba. Ruwa ta bani mai sanyi na sha sai dai fuskar ya tafi ke mani yawo a cikin ƙwayar idona. Ji ne an rungumo ni Hafsat ce ta zo mani bistam ita da mamanta. Ai ko na rungume ta sai jin daɗi nake haka mama suka gaisa da mamanta. Na muka hau fira bayan na gaisa da mamarta sosai. Suke fira da mama kai ka ce ƴan uwa ne. Dan zumunci muke sosai da su kamar an saba da juna. Wasa-wasan lamuran muna ta tafiya yanda ya kamata. Har aka gama bistam suka yi mana ban kwana da suka tafi. Alhaji sarki ne a gidan sani na gaisa suka yi da baba cikin mutuntaka da ba yabo ba fallasa ya ci gaba da cewa na ji duk abin da ya faru Yusuf sai dai ka sani ban ga laifinka ba mafita ka nema wa kanka sai dai kamar yanda ka nema wa kanka mafita gudun kada zumuntarka da ƴan uwanka ta lalace ni ma haka zan nema wa kaina mafita gudun kada zumuntar ƴaƴana ta lalace dan haka a matsayina na uba ga Samir da Taufik kuma miji ga Mafida da Maryam na yanke hukunci in dakile wannan alakar ta aure tsakanin Samir da Amina da kuma Taufik da Amina ma'ana kowanne a cikin su ya kura da auren Amina shine mafita dalili kuwa idan har Taufik ya auri Amina ko kuma Samir tabbas gaba da ƴan ubanci zai ci gaba da wanzuwa a tsakanin ƴaƴana har da jikoki haka ma da kake gani na san gidana bai kara zaman lafiya ba da kuma haɗin kai wannan shine hangen da nayi ban sani ba ko ka fahimci manufata. Shiru baban Sami na yana mai jinjina lamarin aran shi duk da ya fanci inda Alhaji ya dosa sai dai bai ji daɗin hakan ba saboda an karaɗe unguwa da maganar sa ranar Amina kuma kowa ya zo ya ga kaya idan aka fasa za a yi ta surutu a gari kowa kuma da sharrin da zai lailayo ya sa a zancensa sai dai shi bai da zaɓi ya san haka yana cikin ƙaddarar Amina kuma bakin alƙalami ya bushe. Kallon shi ya ce na fahimce ka Alhaji ina fatan Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi kuma Allah ya sa hakan ya zama silar gyara komai da danƙon zumunci sai dai kamar yadda ka sani surutukata ta haɗa mu da kai tsakaninmu ba rama amma duk da haka ina mai neman alfarma a gare ka da ku kwashe kayan sa ranarku duk da an gama raba kayan zaƙi da biskit amma ina neman wannan alfarma a gare ka. Jinyar kai mai jo sarki yana kallon surukin nashi. Ya ce, Alhaji Yusuf, ba ramuwa komai doka a tsakaninmu, kar ka manta, kai fa ƙanina ne, yaya ka nake aure, ko ba wannan alaƙar, ni mai ma'amina komai ne, na haka na bar muku kaya halak, kuma ni wannan abin ba zai ɓata mana zumuncinmu ba, sannan Amina da iyalanka za su iya zuwa gidana su yi abin da suke so, kada wannan abin ya sa ka datse kowace alaƙarmu, na san yadda kake da zafi, nan da sati mai zuwa ake ɗaura auren. Auren ɗanka Tariq da Firdausi fatan za ku zo mu ci gaba da zumuncinmu kamar kullum. Ta haka ne kaɗai zan yarda da cewa ba ka ɗauki zafi ba idan na ga ka zo kai da iyalinka bikin nan. Baki ɗaya gama ɗaure mu baban su Amina kai bai da abin cewa duk da ya gama hasala dole ya ɓoye fushin shi. Murmushi ya nemo ya ce Allah ya kai mu lafiya ya sa da mu a mafificin alkhairin. Amin da haka suka yi musaba duk abin nan mama ta ji komai ta shiga tashin hankali haka baba ya musu rakiya shi da masu taki mashi baya suka ɗauki hanyar komawa Kaduna. Aikin banza aikin wofi wannan shine abin da na guda yanzu shikenan an fara saka mana ƴata a lissafi yarinya kankanuwa an bata mata fico ɗinta yanzu kowa ya zo neman aurenta sai an ce an taɓa saka mata rana aka zo aka fasa kowa kuma da yanda zai bada labari a kai. Gaskiya na yi da na sanin barin Amina zuwa hutu Kaduna gashi abin da na guda kenan ni da man ballamin ce ɗana yana nisa da ni ba amma ba komai ita ta ja makanta da ta je gidan mutane ta buge soyayya da yaran gida don haka ita ta sani ta zo ta girbi abin da ta shuka. Haba Alhaji kamar yarinyar nan ta ji da damuwarta mana na imani da Allah Amina ba za ta je tana soyayya da Taufik ba kawai dai ƙaddara ta ce haka. A asali yake jifar mama da wani irin mugun kallo ya ce to na ji masu ilimin tauhidi sai aka ce miki ban sani ba amma ai har da saka ki da ƙuruciya irin tata dan haka ki min shiru kada laifin da ba naki ba ya dawo kanki maza ki tattara kayan nan su bar gidan nan dan ina ganin su ma tabbas zan iya aikata komai akan Amina. Yana gama faɗar haka ya bar falon wani bakin ciki ne ya tokare ma mama zuciya bata san ta fara kuka ba. Waya ta ɗauko ta kira mamar sa Asma'u tana zuwa ta gaya mata komai haka ta yi ta kwantar mata da hankali sannan ta kwashe kayan ta tafi da su wannan kenan. Ko da Alhaji sarki ya koma gida bai bi ta kan matan nasa ba sa musu ido ya kowa na ikirarin da ɗanta aka saka biki wanda mam ta fi mami wannan confidence domin Hassan ya sanar mata komai shi yasa take ma mami kallon hadarin kaji.
Wajen Samir ko ya sanar da abokansa sai murna ake taya shi da abokan aikin sa. Lauyoyi kowa ya sa albarka zuwa yanzu. Hankalin shi ya kwanta, so yake je taranci wajen Amina su ƙara ganawa domin yana kewarta da yawa. Shi ko gogan naku ya fita shirgin kowa, hatta mam yana gidan sai kai da gaske zaka iya ganin shi. Saboda wani sauta ya sanya tsaron sashen shi, yace ko Tarik bai ce a bari ya ganshi ba. Sai dai in san hada masallaci da yake gidansa akwai katon masallaci daga kofar gida. Shi kanshi Tarik aike mashi duk da yau zai dauki hutu domin hidimar bikin shi dake matsowa. Dama can kalla mura su rintabe sun gama hada komai na bikin shi da Tofik, domin ko design din gidan shi Tofik ne kasancewar shi a tacho ne. Tunda ya fada wannan tension din ya fita shirgin kowa, kin Tarik na bi har ya sa ma dan uwan nashi ido. Ko din kisawa ya akai ba tare da Tofik ya sani ba. Ya ba mai kula da sashen shi ya kai mashi. An sai ya ce yana yaba kokari irin nasa.